Abaswan TV. Duniyar nishadi. Kunsanme? Kunsanme? Allah dai sa lafiya. Kunsanme? Yaudara bai yi ba? Eh? Ya ko za a yi? Ni da nake arawa Dangote bashi. Kai! Wai yau ba ni da ko sisi. Kai! Za ka fada. Kwarai kuwa. Mu ba mahaukata bane idan kai mahaukaci. Daddan na mashar wallahi tallahi.